Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Komunike na gamayen ƙasashe na IAS. Akwai wani jirgi wanda ake kira C-130 aeronaf ne, wanda wannan jirgi ne irin na jigilar sharde kwamba irin motocin nan na yaƙi, yake kansu cikin daji inda za a yaƙi ko inda za a taya a yi yaƙi. Wannan jirgi shine ake ce ma aeronaf. To an tilasta mai sabka ƙasar Burkina bayan keta sararin samaniyar da yi na ƙasar Burkina, inda aka tilasta mai sabka a ƙasar Burkina Bobo Dioulasso. Akwai kayayyaki maƙe gare shi na yaƙi, bayan haka akwai soje 9 wanda suke biyan arme a cikin wannan jirgi. Don haka gamayyar ƙasashe ta IAS ta ce, an sa doka da cewa ta ɓaci, saboda duk wani jirgi ko na sibil ko na soji inda ya keta sararin samaniya na ƙasashen IAS, Mali, Burkina, Niger, to a ya kashe shi, a halbike shi. Wannan shine an yi shi yau, inda Firedan na Confederation de IAS, General Darmi Assimi Goita, tare da haɗin gwiwa na takwarorin shi General Darme Baba Chani da Kafitan Ibrahim Traore. Da haka nake kira ga 'yan Nijar da sauranmu, mu riƙa da addu'a. Kun san duk ƙasa in ta ce za ta samu ta kuɓuta ta yi kuɗin kanta, to za a yi mata barazana kala-kala. Shekaran jiya wasu jami'an tsaro sun sauka ƙasar Najeriya wanda kowa ya gani, tare da sun huribado inda suka tattauna tasiri wadda 'yan Najeriya ma ba san da ita ba, wanda shekaran jiya ne batutuwan kude ta Benin ya ɗauki hankalinmu, ba mu kawo muku wannan bidiyon ne ba. Don haka wannan kira da Confederation de IAS ta yi, ya kamata 'yan Nijar mu tahi tsaye, mu kama mu wannan sojoji namu, mu kama mu wannan gwamnati namu, sannan malumanmu muna kira gare ku malumanmu na Nijar, ku ci gaba da addu'o'i da sabka alkur'ani, ku ci gaba da alkunutu. Duk wanda yake so ya kama ƙasashenmu na Sahel zagon ƙasa, Allah subhanahu wata'ala kada shi bashi nasara, Allah ya durƙusar da shi kowane ne. 'Yan uwa, wannan labari ku watsa shi ko ta ina. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya zamanar da ƙasashenmu lafiya. Komniken kin da an kai na gamayya kena na ƙasashenmu na IAS. Allah ya tsare ƙasashenmu. Kun san ƙasashenmu suna bisa hayya wajen hiddo kuɗi namu na ƙasashenmu na Confederation de IAS. To wannan abu ƙasashen Turawa da sauran ƙasashen da suke defender ƙin ƙarya, in ce ƙarya ita ce sai dai yawo, in ce ƙarya ita ce demokrasi da bata kawo komi sai rishin zaman lafiya. Yau ku diba Najeriya, yau ita ƙasar Najeriya har ta yi defender ƙin demokrasi. Menene demokrasi ta umfana a ƙasar Najeriya? Bancin turke mutane ana cinikin su kamar raguna, ana kidnapping, lakurawa, su ballo turji, su wane iri. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kwato ƙasashenmu na Afirka daga waɗannan azzalumai irin su Tinubu, irin su Alasa Watara, irin da sauransu. Allah ya kwato ƙasashenmu ga irin sheru waɗannan mutane. 'Yan uwa, ku yi fartace wannan bidiyo. Ina mun fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.